Sardaunan gobir Honorable Ibrahim Abdullahi dan gobir maimaici za ka yau kujerar sanatanka a jam'iyyar canji APC mai tsintsiya. Sardaunan gobir Honorable Ibrahim Abdullahi dan gobir maimaici za ka yau kujerar sanatanka a jam'iyyar canji APC mai tsintsiya. Da fa'ar musa arabana almuminu almuhaiminu wanda ya yi ko'ina Allah sarki ta bara shi yayi habibuna bai wa hikima da demu dan daga amina wakar Sardaunan gobe zabiyo bawanka. Sardaunan gobir Honorable Ibrahim Abdullahi dan gobir maimaici za ka yau kujerar sanatanka a jam'iyyar canji APC mai tsintsiya. Yau dubu na salatu kafin manzanmu sallu alaika abdi dan abdullahi manzo Muhammad rasulillahi har alai har sahabu sa su masoyan shi Allah dan martaban su sa Sardaunanka. Sardaunan gobir Honorable Ibrahim Abdullahi dan gobir maimaici za ka yau kujerar sanatanka a jam'iyyar canji APC mai tsintsiya. Sardaunan gobir gaba da tafi daudar makiya a sewanwar APC ce dar ka ine zaɓin mu kuma jagoran mu maimaici za ka yau sannata dan gobir. Sardaunan gobir Honorable Ibrahim Abdullahi dan gobir maimaici za ka yau kujerar sanatanka a jam'iyyar canji APC mai tsintsiya. Ga mai kishin tallakawa kam a jihar mu babu kama shi kuji sabbata duk fata min dalili. Sardaunan gobir mai kishi ne shi mai hakuri ne shi mai taimako na tallakawa Sardauna mai ba mu abinci har da taki mai noma. Ya batun kiwon lafiya ya gina mana asibiti ya kawo mana magani. To ina likitocin suke menene kake nufi? Ta ji kun ki batu akan asibiti ga magani. Saurara mai waka cikin asibiti dole ne a sanya masa magani sannan likitoci dan lura da majinyata. Sardaunan gobir Honorable Ibrahim Abdullahi dan gobir maimaici za ka yau kujerar sanatanka a jam'iyyar canji APC mai tsintsiya. Lale lale musa kwata maraba muke yi da kai Sardauna baya kai da san Allah kai kake ba mai iya ja da kai baka ki kai din kake turan giwa kake da kaunar manzo kake makiyaya za su yi da sun ganka suke gudu. Ibrahim Abdullahi Sardaunan gobir. Sardaunan gobir Honorable Ibrahim Abdullahi dan gobir maimaici za ka yau kujerar sanatanka a jam'iyyar canji APC mai tsintsiya. PDP ta mace wanda ba su abun kansu daga iya a ce su komai sai an ba su ruwa sai an ba su abinci sai an ba su ta ya za su yi abun kansu mu taimai waka gaskiya ne wannan. Sardaunan gobir Honorable Ibrahim Abdullahi dan gobir maimaici za ka yau kujerar sanatanka a jam'iyyar canji APC mai tsintsiya. Sardaunan gobir akwai halaye ne wanda ba duk da ake da su kamar mai yan amshi. Na farko Sardauna mai kishi ne mun sani misali duk manya-manyan ƙasar mu sun sani Sardauna yana yin taimako a Najeriya. Gida na marayu yakan je ya ba su abun miya batun mata ya tallafe su zakin duniya. Bangare na matasa Sardauna ya zama Omaliya. Sardaunan gobir Honorable Ibrahim Abdullahi dan gobir maimaici za ka yau kujerar sanatanka a jam'iyyar canji APC mai tsintsiya. Tokai inda rabana Sardauna ba ka faɗi kasba. Ibrahim Abdullahi zakin siyasa ba da wai ba. Sardaunan gobir zaki na siyasa a bashi fili gaba ma da gaban ta Sardauna kafi su hali sanata a Sokoto mai
maimaici muke so kai sanatan Sokoto maimaici za ka yi Sardaunan Gobir Honorable Ibrahim Abdullahi dan Gobir maimaici za ka yi kujerar sanatanka a jam'iyyar canji APC mai tsintsiya. Ina yan Sokoto fadar aniya ta zo, ina yan Sokoto dattawan Sokoto matasan Sokoto matayen Sokoto ku zo ku yi mu baya a fadar aniya ta zo. Ibrahim Abdullahi Sardaunan Gobir gaba gamci su yi makircin su haka za su ganka su barka ko da sun so ko sun kira ku ne ke maka komi. Sardaunan Gobir rabu ne ke maka komi kujerar ka za ka koma insha Allahu. Sardaunan Gobir rabu ne ke maka komi ka taimaki al'umma da dama a garinmu. Sardaunan Gobir rabu ne ke maka komi kai za mu ƙara zaɓe sanda zakin fama. Sardaunan Gobir rabu ne ke maka komi halinka daban da nasu ba ka bambar ma. Sardaunan Gobir rabu ne ke maka komi kifi fa yana ganin ka kai mai tarkoma. Sardaunan Gobir rabu ne ke maka komi abun mamaki kuji kare da gudun layya. Sardaunan Gobir rabu ne ke maka komi gangancin akuya ta afkawa kura. Sardaunan Gobir rabu ne ke maka komi zaki a cikin dawa waje kai ne sarki. Sardaunan Gobir rabu ne ke maka komi ashe ne gauji nake turewa asara. Sardaunan Gobir rabu ne ke maka komi amma ta gyare dole ne yayyo ƙara. Sardaunan Gobir rabu ne ke maka komi da musa uwa ta sanna ba mai mata wargi. Sardaunan Gobir rabu ne ke maka komi mai kyauta da yawa da baya rage saura. Sardaunan Gobir rabu ne ke maka komi mai hali na kwarai ka zarce tsara. Sardaunan Gobir rabu ne ke maka komi a haye Sardauna a haye Sardauna. Yau ga mu da gangunan mu mai tabu ubaruwan mu a gaban Sardauna Allah kara a masa lahiya. Sardaunan Gobir Honorable Ibrahim Abdullahi dan Gobir maimaici za ka yau kujerar sanatanka a jam'iyyar canji APC mai tsintsiya. Ibrahim Abdullahi Sardaunan Gobir Allah kara lafiya ya kara a maka ɗaukaka. Sardaunan Gobir Abdul Ebe kyan waka.